shege baki. Allah ya taimaki Alhaji. Allah ya kara wa Alhaji sitara. Wallahi na zo ne tun daga garin Samaru. Na zo ne neman aiki. Tun da na zo nake neman aiki nake ta bulayi ko abincin rana ban ci ba. Kuma na kai ne dai a layin nan dai na ganka. Da Allah in ba damuwa a taimaka min da ko gadi ne ko aiki ne in samu in. A yawa akwai aiki. Allah ya taimaki Alhaji. Akwai aiki. Ga wani dutse ga wani bulo can a gurin can. Ka je ka shigar da shi cikin kango dama jiya aka yarga duwatsun can. Ka gane? Ka haja kakka. Ka je ka kwashe wancan bulan. Ka gane ka kwashe shi sosai. Kar fa ka bar ko daya. Kai, malam lafiya? Me ku? Wai sa ka kwashe wannan bulan? Wancan Alhajin ne ce wai in zo in kwashe bulan. Wancan alajin? Eh. Kai ka san wancan alajin kuwa? Baka ji ana alaji kwashe ba? He karan jiya ya dawo daga Dawanau. Ai takardun haihuwar shi ma awakai sun cinye. Kai ne baka sani ba. Kai ka zo kana iyo. Wallahi zan yi waya yanzu a ware mata koma ga masa. Wai Yawa ka kwashe? Wai dama kai mahaukaci ne? Baka kwashe ba? Ka ji ƙato. To ni bari in kwashe. Kai!